Kankin banza. Ai abincin nan wallahi tallahi. Wani ranki in kin ci shege ni ki. Kin yadda abu guda daya. Ai ba karamin ni'ima bane yau mutum. A ce kana da iyali ka samu kwanciyar hankali amma kullum cikin fada ba mutunci. Ki tabbacin ki. Gani nan. Gani nan. To me? Ha? Wato dan saboda ina kwance a cikin ɗaki ina bacci shine ka shigo da abinci ka zo ka nemi waje ka zauna tsakanin ka da Allah. Ka ji tsoron Allah mai gida. Ni wallahi. Ka ji tsoron Allah mai gida. Ka bar ni da yunwa? Raina na masifar ɓaci idan kina min irin magana. Me na rage ki da shi? Yanzu fi sabilillahi tun safa fita sai yanzu nake dawowa saboda na san ji iya wuya za ku iya cinye abin da kuke da shi a cikin gidan. Na dan siyo wannan din ma na kawo shi ma sai kin ci. Me ka bar mana? Na ce me ka bar mana wanda za mu dafa?